Zan fita kasuwa, zan je kasuwa. Me yake ciwo? Na lillahi. Ba damuwa ne. Sojiris. Ok, to ina kai yanzu zan yi ta ma in tafi kasuwa amma na fasa. Bari ne sauri na je na siyo miki. Na je na siyo miki maganin na dawo sai na tafi. Yawa da kina min duk abin da nake so. Yawa ce. Yawa bye bye. Yawa. Salamu alaikum. Magani za a fara. Wani kala kake so? Sokilis.